Saboda me wannan abin yana ci mun tuwa ƙwarya. Kwana biyu kwana kuka canci an samu gurgu wancan waje. Kwana biyu kwana kuka canci an samu gurgu wannan bangare wancan lawa game cutar polio ta balu. Sai na ga ta ta matsayin mu muna gura mu. Ya kamata mu ma mu tashi. Mu guba da goyon ba 100% mu gargadin mutanen mu waɗanda suke da yara. Mu ma mu hara. Na mu yaran su dai mun ka hara hissuwa. Mu haka su an ka ba su polio. Ana nan sai ma gaja to mu ma bari mu shigo a goga da mu. Mun da shi da a kauna ta. Mu kan ce kayan ji an ka ba mu. Assalamu alaikum. Kanga muna kira ga jama'a iyayen mu da kakannin mu maza da mata. Musamman ma mu mata mai huwa hala da yaro. Idan mace bata kula da wani abu ba namiji shi babu ruwa ne sai ya tawa ya heta. Ya heta ke uwa mu cike ka wahala da yaro da mu mun sai da matsalolin da a ciki da uwaye mu maza muna kira gare su da su hito su ba matan su goyon baya a rinka diga mu ɗiyan su wannan magani dan ba wani abu bane kuma bai cutar su dan yana cutar su ba shi yawa mu ma mu hito mu ba ɗiyan mu shi dan ba mu san ɗiyan mu su gare mu kuma kai a hankali ana so a ga digawan daga kanki sosai ku da baki Thank you.